me ke sa Afirka tana yin baya? Rashin kishin ƙasa cikin mu 'yan ƙasar. Kuma wannan rashin kishin ƙasa wallahi faro daga shugaban ƙasa baya da kishin ƙasa illa ga baki kawai. Ministoci ne ba su da kishin ƙasa illa ga baki kawai. Kowannensu kishin kansa kawai yake yi. Gwamnoni haka nan, kwamishinoni haka nan, mallaman addini haka nan, sa hadda Bello Yabo duk ba su da kishin ƙasa. Kuma 'yan saurare kuma ba ku da kishin ƙasa. 'Yan kasuwa ba su da kishin ƙasa. Jami'an gwamnati ba su da kishin ƙasa. Jami'an tsaro ba su da kishin ƙasa. Sarakunan musul ba su da kishin ƙasa. Sai wa kuma 'yan siyasa babu kishin ƙasa. Mata ba su kishin ƙasa. Kai daidai da yara ƙanana ba su da kishin ƙasa. Yau akan siyasa sai a ɗebi kuɗin jihar Sokoto sai a ta yi bohol ko a sa wutar lantarki. Akan siyasa tun da baka jam'iyyar gwamna sai ka bi dare sai ka sa icce ka buge wutan nan. Akwai kishin ƙasa? Ina magana kishin ƙasa take. Shugaban ƙasa ga mutanen da ya kamata ka ba mukamai saboda rashin kishin ƙasa ka ɗauku jabo. Da kyau malam, na ji daɗin kalamanka sosai. Barkanmu da haɗuwa da ku a yau a wannan bidiyo. Bidiyo ne na musamman, zai ba ku kuzari sosai wajen dawo da tunanin inganta yanki. Ku danna subscribe idan ku baƙi ne domin ci gaba da samun kuzari a wannan tasha wajen bunƙasa ilimi, kasuwanci da sauran ababe. Rashin kishin ƙasa shine ciwonmu, kuma da shi muka yi tuntuɓe tuntuni har muka faɗi. Yau ya kamata a ce mun tashi daga faɗuwarmu, shine saita tunanin masu tasowa. Tabbas jagorori da suka gabata sun yi aiki tukuru, sun samar da makarantu, ma'aikatu da sauran ababen more rayuwa domin kawai su inganta yankinmu da kuma rayuwar mu da za mu zo bayansu. We shall never impose ourselves upon any other country and shall treat every African territory, big or small, as our equal, because we honestly feel that it is only on that basis of equality that peace can be maintained in our continent. Sun sadaukar da abu mafi tsada shine rayuwarsu, domin da yawa daga cikinsu an kashe su ne saboda al'ummarsu. Kafin yau, yankin Afirka ya kasance yanki mai daraja a idon duniya. Hatta turawan da muke kwaikwaya a yau suna girmama yankin Afirka don sun san cewa mu ba ci ma zaune bane. Sun same mu da sana'o'i da al'adu daban-daban. Sun kuma samu shugabanninmu suna masu gaskiya wa al'ummarsu, masu gaskiya da duk mutanen da za su yi hulɗa da su. A lokacin sun nuna fin ƙarfi ne, amma tare da haka sun san cewa su ba karnukansu ba ne. Sun yi duk abin da za su iya na raba kan wannan yankin. Dalili kenan da yasa suka tsaga kowane yanki suka bashi sunan ƙasa. Babu shakka shugabannin da suka gabata sun nuna kishin wannan ƙasa, sun shiga sun fita domin kawai su inganta ta. Sun sadaukar da kuɗi, rayuwa da lokaci domin ta. Duk wani gini da zai inganta rayuwarmu sai da suka yi ƙoƙarin wurin samar da shi. Wannan yasa sun samu lambobin yabo daga turawan da kai kake kwaikwaya a yau. Ba don sun fi kowa kuɗi ba, ba don sun fi kowa iya kwalliya ba, sai don zamowarsu shugabanni na gari, wakilan amana. Ta ɓangaren siyasa sun yi fafutukar samar da tsaftatacciya domin sun yi tanadi na musamman, sun yi rubuce-rubuce da tsare-tsare na musamman, sun shimfiɗa bayanai masu ma'ana a littattafai daban-daban don kawai mu hau turba da tsari irin nasu, mu kasance masu daraja har koyaushe. Taya muka canza? Ku tare ni a bidiyo na gaba. Ka danna subscribe idan baka so ka rasa bidiyo na gaba. Danna like a ƙasan wannan bidiyo.